Assalamu alaikum masu sauraronmu. A yau za mu tattauna a kan dalilin da ya sa Nura M Inuwa bai fitar da sabbin albums ɗinsa ba na 2021 da wani shahararren masoyinsa. Da farko za mu so ka gabatarwa da masu sauraro sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro ni dai sunana Muhammad Sani Ɗandago. Shin me kake tunanin abin da ya sa Nura M Inuwa bai fitar da sabbin albums ɗinsa ba kamar yadda ya alkawari a wancan watan da ya wuce? Ok, to ni dai gaskiya a tunani na shirye-shirye ne ba a gama ba. Ana nan ana ta shirye-shirye. Muna tunanin insha Allahu a kwanakin nan zai karasa shirye-shiryensa. Mutane da dama suna ganin kamar Nura M Inuwa ba zai saki sabbin albums ɗinsa ba, kamar ya kasa ko kuma dai akwai wani dai dalilin da ya sa Nura M Inuwa bai saka ba, amma kuma da yawa mutane suna ganin waƙoƙin ma kamar ma bai gama su ba har yanzu. Me kake gani a dangane da abubuwan da mutane suke faɗa kamar ya daina ko kuma ba zai yi ba ko kuma waƙoƙin ma bai kammala su ba? Gaskiya wannan kawai faɗar mutane ne. Ni dai a tunanina gaskiya masoya su tsaya su jira album ɗin Nura M Inuwa. Shirye-shirye ne ba a ƙarasa ba, amma insha Allahu kwanan nan Nura M Inuwa zai sakar mana album. Yana nan yana mana shirye-shirye ne na musamman wanda kowa zai farin ciki, zai yi alfahari da wayannan album ɗin insha Allahu. A gaskiya akan mutanen da suke ganin cewa Nura M Inuwa ya yi sanyi ko kuma ya daina waƙa, to wannan tunanin nasu kuskure ne. Nura M Inuwa har yanzu yana nan da baiwarsa fiye da ta dama sanin da aka yi masa. To M Sani, yanzu wanne irin albishir za ka yi wa masu sauraronmu domin su ƙara kwantar da hankalinsu akan wannan sabbin albums ɗin? A gaskiya ni dai abin da zan faɗa wa masoya shine su ɗan ƙara haƙuri. Muka jira shekara 2 ta wuce, sai wasu abin da ya zo ƙarshe shine ba za mu ƙara haƙuri ba. Dan Allah masoya mu ɗan ƙara haƙuri na 'yan wata 2 ko wata 1 ko ma 'yan satuttuka. Mu ɗan ƙara haƙuri mu jira sarki. Sarki har yanzu sarki ne. Kana tunanin za a ƙara wata 2 ba a saki wannan sabbin albums ɗin ba ne? A gaskiya ba na tunanin za mu ƙara wannan lokacin. Kawai dai ina faɗa ne mu ɗan ƙara haƙuri na kaɗan. Don album ɗin Nura a satin nan za mu iya samun sa ko sati na gaba. To kawai dai ina yi mana misali ne, muka jira shekara 2 ballantana sai da abu ya zo ƙarshe sannan za mu kasa haƙuri. Masoya dan Allah mu ƙara haƙuri. To masu sauraro, kun je da tattauna mu ta kasance da Muhammad Sani Ɗandago. Sannan kuma masu sauraro kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyon akan dalilin da yasa kuke ganin Nura M Inuwa bai saki albums ba, ko kuma wata shawara da kuke so za ku ba wa Nura M Inuwa. Mun gode sosai masu sauraronmu, Allah ya taimaka. Sannan kuma kada ku manta ku mana subscribe ga wanda ba su yi ba, sannan kuma ku yi share domin taimaka mana a koda yaushe.